Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suna na Sharfaddini Muhammad. Ina zaune a Sani Mai na Ga'e lokon Tubani. Na yi makaranta a City Center na tsallaken titi, kuma yan uwana da yayyena mata da maza suna kai ni. Da tun kafin sami keke, yayyena ne mata ne suke kai ni. Suna kai ni a baya, in an tashi kuma su je su ɗauko ni. Da kuma na sami keke sai ya kasance mazan ne suke kai ni a keke kuma su je su ɗauko ni in an tashi. Bayan na yi karatu na ina JS2, mahaifina ya mutu. Mahaifiyata kuma ni tun ina primary 3 mahaifiyata ta mutu. Gaskiya kafin in fara wannan sana'ar na yi gyaran fitila. Gyaran fitilan ma da taɓa na fara yin shi. Tun ina taɓa ta mutane ana tara ta, har na zo ina ɗaukan wasu gyara. Wata in ta lalace aka yar ni kuma sai in ɗauka da matsayin zan amfani da ita in ajiye. In na ajiye in gyara wani lokacin sai wani lokacin kuma in na gyara ni zan yi amfani da ita. Har ta kai ta kawo ina zuwa yanzu nan kurmi a siyo fitilun a gyara a sayar. Kuma yawanci ana kawo gyaran fitilar ba wai ni nake zuwa in karɓo ba, ana kawo min ne har gida. Gyaran fitila ko gyaran caza ko kuma gyaran haka abubuwa dai da ba a rasa ba na electronic din ina aikinsu. Akwai wani dan uwana yana gyaran fitilan ne, to shi yana tashi ya je ya siyo kaya ya gyara. Sai na ga harkar ta burge ni, ina so in fara yin harkar. To sai kuma ina ɗauka yana tara ta wani lokacin, har dai Allah ya sa na iya a jikin shi. Da na iya a jikin shi kuma shi sai yadda sana'ar, ni kuma sai na ɗauka ina amfani da shi har yanzu. Gaskiya a gyaran fitila na fuskanci ƙalubale, kamar a kawo min gyaran fitila, idan na gyara wani lokacin na ajiye sai ya kasance dama a waje nake ajiye kayana. In an yi ruwa da ka abu yayi tsatsa ya ƙi gyaruwa, ko kuma in ajiye yara su shigo su ɗauka su fita da ita su lalata, in neme ta ma a rasa. Masu ita in suka zo karɓa babu abin da zan iya ce musu sai dai in gaya musu cewa ta ɓata kaza da kaza. Kuma wasu yawancin su cewa suke ba su yadda ba sai an biya. Gaskiya nasara na samu, kamar akwai lokacin da wani ya taɓa kawo min gyaran fitila, na gyara mai fitilar. Ni kaina ban taɓa tunanin fitilar za ta gyaru ba. Fitilar mai caji ce, ban taɓa yin gyaran fitila mai caji ba a lokacin. Sai shi da ya kawo min na gyara mai fitilar ya ɗau 200 ya bani. Gaskiya na ji daɗin haka. Yawancin abokanai na babu wanda yake yin harkar sai ni, amma a hankali ina yi. Wani lokacin ana wasa ni zan shiga gida in je in aiki na ni kaɗai ba tare da wani abokin hira ba. A hankali har Allah ya sa na samu abokin da muke aikin tare da shi, yake taya ni hira. Muna yin aikin tare da shi a cikin gida. Gaskiya ni ban fiye aikin a ko'ina ba in ba a cikin gida ba, saboda ba shago ne da ni wanda nake aikin fitilar ba sai a cikin gida. Daga sana'ar fitila na fara ɗinkin takalmi. Ɗinkin takalmin shi ma asalin fara ɗinkin takalmi na fita ne na tsinci allurar ɗinkin takalmi. Da na tsinta ina yawan ganin dama masu ɗinkin takalmi suna aikin. Na zo na ɗau zare, normal zare na ɗinkin kaya, ina aikin da shi. A hankali Allah ya sa na iya, aka sai min kayan aikin ina yi a gida. Ina wankin takalmi, ina ɗinkin takalmi kuma. To a hankali ina tattaɓa takalman mutane, har Allah ya sa wani yayana ya kula da abin da nake, ya sa ya kawo ni wannan shagon. Gaskiya lokacin da na fara ɗinkin takalmi faɗa aka yi, saboda takalmin sabo ne na ɗau kuma zare, normal zare na ɗinkin kaya, na yi amfani da shi a jikin takalmin. Batawa ne gaskiya. A hankali kuma ina yi har Allah ya sa na iya. A'a ba a dake ni bai, an dai yi min faɗa. An ci kan ƙara ɗaukan kayan mutane in yi, idan zan yi dinka gwada a wanda ba shi da kyau. Wankin takalmin dama shi ma yanzu ba sosai na fiye yin aikin wankin takalmin ba, saboda gaskiya yanzu zan ce wankin takalmin ba waɗanda suke kawo min, ba su da yawan da suke kawo min aikin fitila. Na fiye yin aikin fitila, aikin caza a gida, ba kasafai na fiye wankin takalmin ba. Wankin takalmi mutum ɗaya nake yi wa wankin takalmi a nan kusa da mu. Shi ma idan ya gama ne yana haɗa takalmansa ne kamar guda 10 sai ya aiko min da su gida. Ni kuma sai na wanke na kai mai. Idan ya dawo daga kasuwa sai ya bani kuɗin aikin da na yi. Na fi gaskiya aikin fitila a gida. Aikin takalmi kuma sai na zo nan nake yin aikin takalmi. Gaskiya akwai shine a cikin aikin takalmi. Gaskiya na samu kuɗin da na daɗe ina jin daɗin sa, saboda shi idan na yi mai wankin takalmin, in ya kawo min guda 10 na wanke mai, ba zai ban kuɗin guda 10 nan ba, zai ɗau 200 ne ya bani. Shi ne ma musabbabin fara aikin takalmi. Aikin wankin takalmi na daga kansa na fara.
idan na mai guda 10 zai ban 200. To gaskiya ina jin daɗin har aikin da nake yi mai sosai fiye da kowanne aikin, fiye da aikin fitilan ma. Wani lokacin in aka kama ina aikin fitilan, ina ajiye aikin fitilan ne in mai aikinsa. In na gama mai in ya so sai in koma kuma in je in gyaran fitilan. Aƙalla a fitila ɗaya idan aka gyara ana iya samun naira 30, naira 20. Wata fitila haka mai caji yanzu har 200, 300 da ana samu. A wajen koyar takalmi shi wannan dama da aka ga ina ɗinkin takalmi, ina kama wannan ɗinki, ina da yin ɗan gyare-gyare a takalma. To shine musabbabin da shi wana ya gani ya ce to ya kamata ya kawo ni nan, tunda dai sana'ar tawa ba ta yi ƙarfi a can ba, a kawo ni nan in na koya a nan ɗin sai a fi jin daɗin ba ni jarin da sana'ar da zani, tunda a lokacin ban ƙarfi da aikin takalmin ba. Yanzu aƙalla a nan na yi shekara 2 kenan ina aikin takalmi, kuma gaskiya na iya takalmi sosai. Takalmin ni gaskiya ban fiye yin irin wancan ba, batuzi. Na fiye yin irin wannan na ziza, na fiye yin irin wannan. Akwai wani fari a nan kusa da kai shi ma gaskiya ina yin shi ne sosai. Na fiye yin irin wannan da irin wannan. Gaskiya ni a wannan ma ni yanzu gaskiya na yi su ne da yawa sosai. Yanzu in za a haɗa wannan ana buƙatar ziza, ana buƙatar laniya, ita ce wannan ana buƙatar ta, ana buƙatar ziza wannan, sai kuma shafi. Bayan shafi ana buƙatar kushin, abin da za a saka a nan tsakiyar wannan. Shafin kuma shine wannan. Leda kuma ita ce wacce aka yi maka bayani irin wannan, irin wannan ita ce a nan bayan takalmin. Ana buƙatar sa a wajen yin aikin takalmin. Sai kuma gam, ana buƙatar gam shi ma a wajen yin aikin takalmin. Shi kuma wannan ɗayan shi ma ana buƙatar ziza irin wannan. Ana kuma buƙatar nora irin wannan, ita kuma ga ta ne, ita da ita ake ƙasan, da ita ake yin sama. Shi kuma wannan shafi da shafi ne ake yin shi. Wannan shafi ne irin wannan baƙi, aka ninka shi 2 ake aikin wannan fuskar takalmin da shi. Shi ba da leda ake mai shafi ba, da iya shafin kawai ake mai shafin takalmin. Sai kuma ƙusa, wannan ga ta sikiru da ake buƙata. Sai kuma wannan ta kutayen. Sai roba hanci, ga ta nan, wannan ita ce roba hanci. Wannan ƙarfen kuma ana bugo shi ne a kasuwa kafin a gama fuskar. Ana kaiwa kasuwa a bugo sai kuma a zo a haɗa fuska. Wannan yana kaiwa 1500. Shi kuma wannan 800 zuwa 900 haka sama da wannan shi. Ba wai ko da yaushe ni idan na zauna, saboda kasancewa wani lokacin ba kayan aikin a kusa, zan yi wani abin in tashi in tafi. In Allah ya sa aka siyo wani abin sai kuma in zo in zauna har Allah ya sa a haɗa shi gaba ɗaya. Ba lokaci ɗaya ake zama a haɗa shi ba. Ana siyo wani abin aka je kasuwa ana samo shi daban, wani lokacin za a samu komai ba a samu wani abin ba. Dole an tsayar da aikin takalmin sai an je an samo abin, an dawo sannan za a samu a haɗa takalmin. To ana yin abin da ya samu a ajiye kafin sannan an siyo wancan ɗin sai kuma abu a haɗa takalmi. Mataki na haɗa takalmi na samu nasarar kamar da na yi wa wana irin wannan takalmin. Shi kaɗai na yi fara yi wa irin wannan takalmin. Shi ne farkon fara yi wa irin wannan takalmin. Da na yi mai yana aiki, to ya kasance abokan aikin nasa da suka gani suka yi tambayar shi wa yake yi. Ya ce ni na yi mai. Aƙalla yanzu wannan takalmin na yi sama da 10 daga fara yi wa shi wannawa. An kawo min irin wannan takalman na yi su sama da 10. Kwanan nan ma na gama wani baƙi irin wannan na babba da na yaro. To shine dai kamar idan na gama haɗa irin wannan fuskar zai kasance sai an je kasuwa an bugo ƙarfe, kuma ni ba ni nake zuwa ba. Abokan aikin na sai ya kasance wani lokacin Allah ya kai uzurinsa kasuwa sai in bashi ya tafan min da shi ya tawo min ya bugo min ƙarfen, saboda ni ba zuwa kasuwan nake yi ba. Dan kwani tunda na fara aikin takalmi ban taɓa shiga kasuwa ba. Ni ban taɓa yin takalmi na ajiye dan a siya ba, sai an ce na yi sannan nake yi. Ba na yin takalmi in ajiye dan a siya, sai dai idan yayye na abokansu wasu sun ce a yi musu sai su ba su kuɗin, ni kuma sai a kawo min, ni kuma sai na zo ne, saboda babu jarin ma da za a yi ɗin. Kuma ko da na yi ban san inda zan ajiye in siyar ba. Nan ana karɓar takalmin mutum a sa, amma sai ya ƙware sosai
saboda aikin kada ya kasance kai kayo aiki jigari shi kuma mai shagon yayi aiki mai kyau, ya kasance ka zo ka yi takalminka an zo an siya ya lalace da wuri sai a ce mai shagon ne baya yin aiki mai kyau, alhalin ba mai shagon ne ya yi takalmin ba, wani daban ne. Ba sa nuna wani bambanci na cewa ga yadda nake ga wani abu, ana mu'amala normal yacce ya kamata. Gaskiya dai zan musu magana akan cewa gaskiya su nemi sana'a yi, don ko yawancin masu barin nan ba abu ne mai yiwuwa ba. Yawancin mutum za ka ga lafiyarsa galau amma zuciyarsa ta mutu, shi kawai ya je ya ce dan Allah a bashi, ba zai iya koda wani abin ne na ƙarfi ya nema ya yi ba don ya samu abin da zai samu ba, shi sai ya je gun wani ya ce ya bashi zai bashi. Gaskiya barar ba abin yi bace ba, saboda ni gaskiya tun da na taso ban taɓa tunanin zan yi bara ba kwata-kwata, kuma har yanzu bana tunanin Allah ya sa ni. Gaba ɗaya ni yanzu na gwammace in yi sana'ata, in wannan bata yi ba ina da wani hannun harkar da zan koma. Idan ban aikin takalmin ba ina da gyaran fitila, in ban samu fitilar ba ina aikin caza. Gaskiya dai ya kamata harkar baran nan ba abu ne mai yiwuwa ba, ya kamata ko da ɗan abu ne na hannu, kasancewa su dama dai ba za a iya aikin kafa ba ko na wani abu, a nemi aikin hannun a dinga yi, shine gaskiya mafi sauki. Iya sakandare na tsaya, kasancewa wannan hutun da aka yi shine dalilin da ya sa ma ba a yi gaba ba, amma yanzu da tana SS2 nake, ni yanzu ina SS1 kuma ina sa ran insha Allah zan ci gaba da karatuna har zuwa jami'a Allah yadda. Ni gaskiya ina so in zama dakta, dan yanzu ma science nake, ina so in zama dakta, to da yake yanzu ba mu daɗe da shiga SS1 ɗin ba sai kuma aka tafi wannan hutun. Gaskiya abin da ya ja raina saboda likitoci yawancinsu, akwai lokacin da aka kai mahaifiyata asibiti, yawancin duk rashin kulawar likitoci ce ta sa har ma lokacin da aka kai su gaba ɗaya likitocin duk babu wanda ya karɓe ta. To ni dalilin da yasa nake so in zama likita saboda in taimaka wa mutane, saboda har abin da likitoci yawanci suke yi, yawancin likitoci ba sa yin abin da yake kyautawa. Za a kai mara lafiya ba shi da lafiya amma sai su ce ba za su karɓe shi ba, kasancewa babu kuɗi, babu menene, kasancewa babu kuɗi, babu yawancin da haka wani jigajigensu a wajen, ba za su karɓe su ba. Shine dalilin da yasa nake so ni da in zama dakta. Cewa ne nan gaba insha Allah ina so in zama babba a harkar takalmi, saboda nan gaba ma so ake a buɗe min shago a nan bakin Ashabul Kafi. To ni da yanzu wanda zan fara yi godiya shine Dr. Nasiru Sani Gwarzo, shi ma wani ɗan uwanmu ne, shine musabbabin kai ni makarantar boko, shi ya kai ni makarantar boko har yanzu karatun da nake shi yake biyan kuɗin makarantar. Ɗan uwanmu ne, tsakanin shi da babanmu ina tunanin uwa da ƙani ne dai. To shi ne dai ya ɗau nauyina na makaranta gaba ɗaya, sannan shi ma ina gode mai. Sai kuma shi babban wana shi ma yanzu ina gode mai, dan ko yanzu duk wata matsala haka da ta faru shi nake gayawa domin ya magance mini ita. Sai kuma Malam Ibrahim, shi kuma mai gidana ne, shi ma duk wata gudunmawa da nake bukata in na gaya mai yana yi mini, shi ma ina gaishe shi kuma ina gode mai.